Albishirinku, yanzu dai magana ta je kotu game da haƙƙoƙin manoman Kangire. Wanda bai san mai ya faru na zalunci a Kangire ba, to ya saurari wannan jawabi wanda ɗauraya ne akan abin da ya faru, tare da tsokaci game da zaman kotu da aka fara daga bakin injiniya Ibrahim Abdullahi, jagoran wannan gamayya mai fafutuka akan 'yanci da 'yantar da kai. Rijya ta bayar, amma guga ya hana. Yadda aka zalunci mutanen Kangire. Su mutanen da suka yi abin da suka yi tun daga kan gwamna Badaru zuwa kan shugabannin ƙaramar hukuma da hakimi da shi shugaban asibitin, me yasa suka yi wa mutanen Kangire abin da suka yi musu? Shi ne raini, ba su isa ba. Talakawa ne, ana ganin a cikinsu ba wani mai abc din da ya isa yi wani abu, kawai shi kenan. To ai kaga mutumin da ya cancanci a gonarsa a bashi akalla lalace naira miliyan 2 akalla, aka dau naira 2,500 aka bashi, ai ka san wato an raina, bai isa yi wani abu bane. To saboda haka zai isan yanzu sai ya tafi wurin 'yan jaridu, ana ganin idansa ya bude, zai iya yin wani abu. Daman shi ne maganar, inda su irin waɗannan daman ba magana ake akwai gobe kiyama ba, magana shi irin wannan tsari shi suke jin tsoro. Da mutum ya ji maganar da ya ta fara fita a jarida, saboda lokacin har da maganar jaridu, har ma jaridu guda 2 ko 3 sun buga. To kaga mutum zai ga cewa to maganar nan abin da ya fi kamata kawai a zauna a yi sulhu bayan Allah nan, abin da yake ya kamata a yi kafin a ce asiri ya tono. To sai zama ɗan jaridar da ya je kawai shi kenan, kar ka sa maganar kawai ga gora shi kenan, sai magana ta sha ruwa. Bayani tabbatacce ya zo daga ma'aikatar ƙasa da sufiyo ta jihar Jigawa. To tun da wannan ɗin ba zai yiwu ba, saboda haka dole magana nan na nuna sai an tafi inda mu za mu wahala, su za su wahala, amma kuma dole magana ta fito, kuma dole hakokin bayan Allah ne fito. Saboda magana tana nuna dole za a je kotun nan, saboda haka su ɓangaren warorizm ɗin aka tashi mutane. Alhamdulillah akwai ma'aikatar da ya kamata a fara zuwa, ita ce ma'aikatar lafiya ɗin ta tarayya, tunda shi lamarin asibitin Federal Medical Center ƙarƙashin su yake, saboda haka dole nan za a je. In ka je kuma za ka samu cikakken bayani na yadda duk aka yi lamura din. Sannan daga nan aka je ma'aikatar kuɗi, tunda a nan ne aka saki kuɗin, ko nawa ne aka fitar, da yadda aka fitar, da kuma daga nan ina kuɗin ya tafi, ofishin gwamna ya tafi ko ya tafi baitul malin jihar Jigawa ne. To daga nan kuma za ka tafi baitul malin jihar Jigawa, daga nan za ka tafi ƙasa da safiyo, za ta yi sabe na jihar Jigawa. Duka dai waɗannan ayyuka su ne wajibi, tunda yadda muke zato dole sai an yi rashin mutunci, mai rashin mutunci sai an je kotu. Alhamdulillahi, dalilin zaman ma shine jama'a magana ta riga ta kai kotu. An shiga kotu har an yi zama na 1, an yi zama na 2, na 3 za a yi, aka samu larura ta shi alkali da. To saboda ka dalilin da ya sa muka samar da wannan zama kenan. Magana yanzu mutanen Kangire ba su batta ba, sun jajirce ko da yaya. Ba kuma mutanen Kangire za a ce masu hankali, masu mutuncinsu, saboda akwai matattu da aka samu tun daga gidan hakimi, shikenan su kawai zuciya ta mutu, shikenan Allah ya isa. Tun da za a bashi miliyan 3 aka bashi naira 3,000. Kuma abin da yake da abin sha'awa, idan Allah ya sa 'yan uwa ba su manta ba,
ranar da muka fara yin bayanin yadda abin ya faru mun faɗa mutumin da Allah ya sa gonarsa da lallen da yake gonar da mangwaron da yake gonar, ita gwamnatin tarayya ta yi kiyasin kudinsa zai kai naira miliyan 3. To sai abubuwa guda biyu suka zamto sun faru waɗanda dukkansu ababen mamaki ne. Gwamnatin tarayya ce ta yi wannan lamari. Duk abin da aka yi gwamnatin tarayya ce ta yi, illa iyaka in an zo za a yi safiyan wurin dole gwamnatin jiha za ta taimaki gwamnatin tarayya, za ta taimaki ma'aikatanta na ƙasa da safiyo saboda a fitar da adadin lallika, fitar da adadin bishiyoyi, kuma a fitar da adadin kowace gona da mai gona ya mallaka da girmanta da fadinta. Gwamnatin tarayya ce ta yi wannan 100%. Illa iyaka gwamnatin jiha tunda jihar su ce za su taimaka musu da wannan. Aka gama. Abin da yake da ban mamaki na farko shine duk abin da aka yi aka gama, da aka zo biyan kudin nan sai ya zo da wani abu na almara. Wai a gidan hakimi ne gwamnatin tarayya daga Abuja za ta biya kudaden nan. Wannan shine farkon abin mamaki. A gidan hakimi ne za a biya wannan kudin. Amma fa gwamnatin tarayya ce, ba karamar hukuma ba. Ba gwamnatin karamar hukuma ba, gwamnatin tarayya. Kasan ko gwamnatin jiha ce za ka yi mamaki. To abin takaici shine shi wannan hakimi wanda ya shiga ya yi duk abin da zai na badakalan nan. Wani wai shigar ba san jibre. Abin takaici amma a tsarinmu na yanzu shine daga nan za a fara wannan shi ma kes ne mai zaman kansa, ya aka yi biyan kuɗi ya je gidansa. To sai kuma ake bani rahoto cewa ya mutu. Wannan ranar kuma dama ita ake je masa. Duk an gama waɗannan abubuwan da aka yi, bai hana mutuwa kar ta dauke shi ba, ya tafi a matsayin mushi. To abin da sha'awar da nake so na faɗa a nan shine a nan gidan hakimin mun sanar da duniya cewa ran da aka kira jama'ar Kangire cewa za a biya su, waye zai biya su kuɗi? Gwamnatin tarayya. Amma a ina? Shine a zauren hakimi. To a zauren hakimin shine yaron hakimin ko bututunsa ya miƙe wai shi Ibrahim Madugu ya faɗi kalmomi guda biyu. Kalma ta farko shine hakimi ya yi ruwa ya yi tsaki ya hana idansa bacci sai da ya karɓo muku haƙoƙinku. Saboda haka duk wanda aka ba shi haƙƙinsa a yanzu a ciki zai ɗan wani abu ya ba hakimi ladan gwagwarmayar da hakimi ya yi. To kaga babu damuwa. Ka ɗauka ma hakimin ya yi. Ka san dai kai baka sa hakimi baka ce ya je ya bai maka wannan magana ba. Ba ruwanka da shi. Kana gida aka zo aka same ka aka ba da sanarwa cewa ka zo gonarka gwamnatin tarayya tana da sha'awa za ta karba. So da ka maganar gwamnatin tarayya ce, ba wani magana hakimi. Mutanen Kangire ba su naɗa Garba Hassan sun ce ya je ya musu ya bibi ba. To shi kenan mu ɗauka ya bin kuma ya yi don Allah don jama'arsa ne. Don ka samu miliyan 2 miliyan 3 ka ɗau 10,000 ka ba shi, ba za ka ji wani damuwa ba. Shi kenan za a yi haka. Saboda haka sai kuma ya ba da sanarwa ta biyu shi Ibrahim Madugu cewa kuma amma duk fa wanda aka ba kuɗin ga sha ambulan to kar ya buɗa sai ya je gidansa. Envelope ba. Envelope dai da mutane suka sani, envelope wadda ba ta fi girman tafin ɗan jariri ba. Ka gama za ka tambayi kanka ya za a yi ko a daloli ne naira miliyan 3 ko miliyan 4 ko miliyan 5 ta shiga cikin envelope, ko da daloli ne dai dole naira Najeriya ta lalace. To waɗannan sanarwa guda biyu ga Ibrahim Madugu ya bayar a maimakon hakimi, kuma hakimi na zaune, wakilin 'yan sanda na zaune, wakilin atawa mai shugaban asibiti shi ya ƙi zuwa saboda
zaton abin da zai iya faruwa, ya turo wakili duk aka yi, aka ba mutane envelope aka kuma ba su umarnin kar su buɗe hana. Sai kowa ya shiga cikin gida, in ya je gidan ma ya shiga ɗaki, ya je ɗakin ma sai ya je can ƙurya sannan ya buɗe. A gidan hakimi aka yi wannan magana, a gaban DPO, a gaban 'yan sanda da kowa aka yi wannan magana. Abin da ke nufin shiri ne bakinsu ɗaya. To aka karɓa din a nan, da yake mutane ba iri ɗaya ba ne, aka samu wanda ya ce shi ba zai ba sai ya buɗe. Wanda ya buɗe nan akalla yana zaton a lalace ga naira miliyan 2.5, sai ya ga naira abin da bai fi 3,500 ba. 3,500 ɗin nan kuma ana za ran zai ɗau 1,000 ya ba hakimi saboda ya yi gwagwarmayar nemo masa, saboda jin kai da tausayi da rahama irin ta hakimi. Shi kuma ya saura da naira 2,500 shi da iyalinsa, akalla yana da 'ya'ya 5 kila da mace da kaza, kuma an karɓi gonarsa wacce duk shekara akalla yakan yi buhu 10 ko buhu 20 ko buhu 30 ko buhu 40 ko buhu 50 ma. An ba shi 3,500 kuma hakimi ya wajibta masa sai ya ba shi naira 1,000. Wannan mushen da ya mutu ana ce masa Ibrahim. To haka aka yi, mun ba da wannan bayani. To ta nan aka fara, wanda tambayar shi ne yadda ma aka yi biyan gwamnatin tarayya ya je gidan hakim. To an yi wannan ya wuce yan uwa, ko da bai wuce ba, da za mu yi ribiyun mu gani cewa ya aka yi kuɗi ya je gidan hakimi. Ya kamata wannan ya zama kes mai zaman kansa, duk da ya mutu, to dole dai ya kama wajibi ne a bi wannan magana. To haka dai aka yi bayan Allah, haka lamari ya gudana kamar yadda muka yi bayani a baya. Wanda yake ya cancanci miliyan 4 bayan Allah sai ya ƙare da naira 20,000 ko 25,000, kuma aka wajibta masa dole sai ya ɗau 5,000 ya ba hakimi, shi ya saura da 20,000. To abin da aka yi kenan. To akalla dai mu yanke magana shine yau magana ta riga ta tsufa a kotu. Waɗannan mutane sun rasa bacci, mutanen Kangire sun tsaya rayayyen cikinsu, saboda na ɗauko muku bayani akan akwai matattu. A wannan ranar da aka bayar, wani da yake bukata yake zaton miliyan 4 ya ga naira 4,000 kenan, shi ya bawa Allah, shi kenan ya tafi. To tsirarin waɗanda suka yarda da cewa wa in aqabtum din nan da muka yi magana fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi, shine su ba su yadda ba. Idan su abu da yake, ta yaya gona ta da nake da imani da itacen da yake ciki lokacin da aka yi ma, har da shukokin da suke ciki, wasu akwai masara, wasu akwai dawa, wasu akwai shinkafa. Ita kanta shinkafar ita kaɗai in ka cire aƙalla za ka iya sai da ita naira 100,000, aka haɗa da ita amma ka ƙare da naira 4,000, kuma sai kai shiru ka bar wa Allah, kuma haka Allah ya ce. To shi ne suka ga ba zai yi ba. Waɗanda suka tsaya cewa sai an ba su haƙƙinsu, su ne da tsayuwar da kansu yau Allah ya kai maganar kotu. To an shiga kotu, magana kuma sai da ta zama. To wannan dalilin ya sa muka ƙirƙiri wannan zama. Dalili saboda duk sanda aka yi zaman kotu, akwai wajabcin a dinga sanar da duniya da harshen Turanci da harshen Hausa yadda lamarin suka gudana. Ita dai warurizm za ta yi wannan bayan shiga ta yi ruwa ta yi tsaki a cikin maganar shari'ar daga wannan gabar. To sannan kuma za ta yi ruwa ta yi tsaki saboda sanar da duniya halin da ake ciki. Mutanen Kangire na buƙatar addu'a, to yanzu ne suka fi buƙatar addu'a yan uwa, saboda su waɗannan mutanen za su yi ƙoƙari sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Ɓangaren lauyoyi namu da ɓangaren lauyoyi nasu da ɓangaren mai shari'a, amma dukka ba wanda zai nasara. Dalili saboda abin da bature ke kira transparency, da level na transparency.
yadda bayani zai fito fili. Akwai abin da ake ce masa Land Act, wato doka wacce take ta mallakar ƙasa. A wannan doka wacce an yi sabunta ta tun lokacin Bature, an kuma sabunta ta ko da ta lokacin Bature din ce ta asali, wanda ake magana shekara misali 100 da wani abu da yinta. To ko ita ta yi bayanin eka ɗaya ko hekta ɗaya da gwamnati take da bukata ta karɓa daga hannun ɗan ƙasa, ga abin da za a biya shi. Wato bishiya ga abin da za a bashi, bishiyar in mai 'ya'ya da ake ci ce ga abin da za a bashi, in ko bishiya ce kawai mai yin inuwa ga abin da za a bashi. To ko iya wannan aka bi, ba mu zo da abin da gwamnatin tarayya ta ba kowa ba, ko da iya wannan aka bi, lauyoyi suka bi, magana za ta bayyana. Kuma lalle a wannan kotu sai mun matsa maganar yadda aka yi kuɗi ya je gidan hakimi ta fito. To wannan shi ne yanzu hali da ake ciki, magana tana kotu. Mutanen kuma da aka kai kotun shi ne shari'a ce tsakanin mutane 10. Cikin mutanen nan har akwai wasu cibiyoyi, su ne suka haɗu suka zama mutane 10. Shi Adamu ko Abdullahi Adamu Attawame, wanda shi ne kartigi, shi ne uban tafiyar, saboda shi ne shugaban asibitin gwamnatin tarayya ɗin, shi ne na kan gaba wanda aka yi ƙara. Akwai Magaji Yusuf Gigo, a lokacin shi ne shugaban ƙaramar hukumar birnin Kudu ɗin. Sai shi wancan wanda ya daya, shi Garba Hassan Jibrin, yana da rai aka fara shari'a, kuma yanzu ma dole ya ci gaba, yana kabari, duk da cewa yanzu shari'ar ta kabari an riga an gabatar da ita. To wannan ta duniyan ma zai ci gaba da zama yana ɓangarenta. Akwai Yusha'u Dauda, akwai Audu Jibrin Amin ɗan jinjiri, shi ne DPO na wannan lokaci, wanda shi ne ya dinga ba yaransa bindigogi suna tsorata mutanen Kangire. Sannan akwai shugaban jan wuya, ko kuma ita hukumar jan wuya ɗin wannan da ake ce da ita NSCDC ɗin nan. To sai kuma shi kansa Federal Medical Center ɗin baki ɗayansa na jihar Jigawa. Sai NIMSA Engineering Services Limited, sai kuma ma'aikatar ƙasa da safiyo ta jihar Jigawa, sai kwamishinan 'yan sanda na wannan lokaci. Don duk abin da aka yi, shi ya ba da umarnin 'yan sanda, ya ba wa umarnin 'yan jan wuya, ya dinga gayyatar 'yan road safety, har da biya yau su ɗau bindigogi suna ba wa mutanen Kangire su. To waɗannan su ne yanzu suke kotu. Alhamdulillah kotu ta fara sauraro. To abin da ya samu ka wannan zama shi ne mu sanar da duniya magana ta riga ta je kotu. Na farko al'ummar Kangire na buƙatar addu'a. Lauyoyin da suke ɓangaren mutanen Kangire na buƙatar addu'a. Dukkaninmu muna buƙatar addu'a. Mun riga mun san ƙasar nan. Idan muka tuna, ina ganin kamar sati na 3 kenan, ita wata rediyo ta min talabijin da ake ce da ita Arise ko, ta yi hira da wannan baba namu Alhaji Buba Galadima, kuma yake cewa da ɗan jaridan nan, ko ka san yana yiwa ka sai shari'a tsakaninka da alkali, ku yi ciniki, shari'an nan kaza zan biya, shi kenan, kai ne mai laifi amma za ka yi ciniki, alkali ya gaya ma abin da za ka biya shi. Ya ce ka san ana haka a Najeriya. A wannan hira da aka yi da Buba Galadima yake faɗin wannan. To abin da ya samu ka wannan ba wai sai mun faɗa ba, sai Buba Galadima ya faɗa ba, mun riga mun san haka ƙasar take. Don haka mutanen Kangire na buƙatar addu'a, kuma ko me za a yi wannan shari'a har Supreme Court za ta je. Abin da yake a kwannan sai ya fito. Uwa uba kuma shari'ar da take mai ban sha'awa, saboda dukkanin facts za a fito da su.
dukkan wasu fact daga ma'aikatar lafiya ta tarayya, ma'aikatar kuɗi ta tarayya, Lannan Sabe na jihar ta jihar Jigawa, ma'aikatar kuɗi ta jihar Jigawa. Duk waɗannan fact za su fito, za su shiga jaridu, za su shiga TikTok, za su shiga YouTube, kamar yadda za su je gaban alkali. Saboda haka babu wata magana da ba mu ɓoya. Kuma dama abin da muka so wa waɗannan mutane, musamman shi a tawa ne, tunda dai shi ne kartige. Abin da muka so ya yi kenan. Da ya fara jin wancan gunjin da muka yi, to kamata ya yi a ce ya saduda a kira mutane a yi abin nan, da yanzu magana ta kare. Wani ya ɗanyi asarar 50,000 a cikin mutanen Kangiren, wani mai miliyan 10 ma in yi asarar 100,000 ba damuwa. Haka muka so a yi shi kenan a zauna lafiya. To yanzu kaga magana dole ne 100% haƙoƙi su fito, bayan kuma an fito da shaidu na abu yadda aka yi badakala. Har shi ministan tsaron magana sai ta kai kansa duk yanda yake, duk yanda ta kai sai magana ta koma kansa. Wannan dai shine zaman da muka yi mutan sanar da al'umma cewa maganar mutanen Kangire ta je kotu, kuma an fara gogawa. Mutanen Kangire sun dage dole sai an yi, kuma alhamdulillah magana ta kai kotu. Akwai bukatar na ba da wata sanarwa saboda ƙarfafar duk wanda zai shigo ya taimake mu da sunan jarida ko da sunan wanda zai karɓi bayanai saboda a dinga yaɗawa duniya game da wannan shari'a ta Kangire. Saboda akwai bayani da ya zo mana cewa waɗanda aka yi ƙarar nan ba'arinsu, akwai wani ɗan jarida wanda yake bin lauyoyi, yana ɗaukan bayanan yana ɗan sassawa shi ma a TikTok. To waɗanda aka yi ƙarar an samu wanda ya yi ƙorafi, yana gaya wannan ɗan jarida me ruwansa da wannan maganar, zai dinga yaɗa ta. To duk wanda ya yi wa wani ɗan jarida ko ya yi wa ɗan ƙasa wanda yake da sha'awar yaɗa waɗannan bayanai na wannan shari'a, duk wanda ya yi masa ƙorafi ko ya nemi ya nuna masa ba daidai ba ne abin da yake yi, saboda ka baka da wani hurumi na ka shigo ka dinga jin wannan shari'a kuma ka yaɗa wa duniya, baka da wannan yanci ko baka da wannan hurumi, to shi da yake maka wannan hurumin shi kansa laifi yake da za ka iya kai shi kotu. Dalili kun ga wannan act na faɗa na shekara ta 2011, wato Freedom of Information Act, FYA. To wannan shi shafin mai nema. A kundin tsarin mulkinmu na ƙasa, wanda duk yake da kundin tsarin mulki, to ya buɗa zai ga inda aka rubuta right to freedom of expression and the press. Dokar ƙasa ta sama wa duk ɗan ƙasa 'yanci na faɗar albarkacin bakinsa, kuma ya ba wa 'yan jaridu 'yanci na faɗar albarkacin bakinsu. Idan muka duba sashi na 39, ƙaramin sashi na 1 ko sakin layi na 1, wanda da yake da constitution ɗin ya duba, abinda dokar ta ce shine every person shall be entitled to freedom of expression, including freedom to hold opinions and to receive and impart ideas and information without interference. Wannan magana haka take a rubuce, to fassara wannan turanci. Every person shall be entitled to freedom of expression, including freedom to hold opinions and to receive and impart ideas and information without interference. Ku duba tsarin mulkin ku. Na yi kuskure cikin wannan. Kai ka je na biyu ma, sakin layi na biyu, suka ce without prejudice to the generality of subsection 1 of this section, every person shall be entitled to own, establish and operate any medium for dissemination of information, ideas and opinion. Without prejudice
To the generality of subsection 1 of this section, every person should be entitled to own, establish, and operate any medium for the dissemination of information, ideas, and opinions. Da fasar wannan. Ƙasa ta baka ‘yanci ka je ka saurari kotu, ka ɗauki bayanin ka yaɗa wa duniya cewa yau zaman kotun da aka yi akan mutanen Kangire da waɗannan mutanen guda 10, sa'a da Abdullahi a tawa ne. Su goga tsohon shugaban karamar gigo kai tsohon shugaban karamar hukuma da wancan wanda ya daya din yau ga yadda aka yi yau ga yadda aka yi. Ƙasa ta baka wannan fassara wannan ba wanda ya sai ana ka wannan. Ƙasa ta baka wannan yanci. Abin da kawai yake haram ka yi ƙari akan abin da aka yi na zaman kotun ko ka rage, ko kuma ka shigar da wani abu na son zuciya ko kai zagi ko kai batanci, wannan shine ba daidai ba. In kai wannan kayi laifi. Amma yadda aka zauna lauyan Kangire ko lauyoyin Kangire suka tashi suka yi bayani, lauyoyin waɗanda aka yi ƙara suka tashi suka yi bayani, alƙali ya faɗi nasa, ka fito ka ɗebi wannan bayani ka miƙa wa duniya, baka ƙara ba baka rage ba, kayi abin da ƙasa take so. Wanda ya nemi ya sa ma baki a wannan shi kansa za ku iya tafiya kotu. Kar ka maras saboda zai zama laifi, amma laifi yake yi. Wanda in ka je kotu za a ja masa kunne, in ma ka ga dama shine ya yi ƙoƙarin ya hana ka right da ƙasar ka ta baka, kana neman kotu ta nema ma yancinka. Za a saurare ka kowa yi ma wani. To shine dai nake so na ɗan isar